الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد ألف ألف صلاة وألف ألف سلام عليك وعلى أصحابك يا أكرم الخلق عند الله jama'a assalamu alaikum ina muku salma irin ta addinin musulunci sannan ina muku sakon godiya ta a gare ku duba da yanda ba ku gazawa gurin turo min sakon addu'a da fatan alkhairi Allah ya saka muku da alkhairi Allah ya ƙara barin mu ya narkar da ruhin mu a ƙaunar sayyidina Muhammadin Rasulullahi Allah ya kawo mana ɗauki da afuwa a dukkanin halin da muke ciki duk mai bukata a gurin Allah Allah ka biya masa don isar manzon Allah Allah ya kawo mana sassauci da afuwa marasa lafiya da suke cewa ai musu addu'a Allah ka ba su lafiya mu da muke da lafiya Allah ka ƙara mana masu jarabawa Allah ka ba su lafiya Allah ka ba su nasara duk wanda yake da wata bukata a gurin Allah Allah ka yi masa dan Annabi Muhammadu Allah ka yi masa dan sirrin da yake cikin Isra'i da Mi'raji Allah ka iya mana da iyawarka Allah ka shirya mu farki madaidaici Allah ka zama gatan mu duniya da lahira ba mu iya ba mu san yanda za a yi ba Allah kai ka iya kai za ka yi mana muna kamun kafa muna tawassuli da sayyidina Rasulullahi muna kamun kafa da sayyidatun nisa'il alamina sayyida Fadima umma abiha Allah ka mana dan alfarmasu